Let me see her, please. Kubani Ingenta, please. I want to see my only sister. Sorry. Ba zai ki ganta ba yanzu sai dai ki bari in kin zo asibiti. Ku zo mu je. Me kashe Charity. Me kashe to just explain. Tell me what's going on. Oh no. Charity. Charity! Oh no, Charity, no! No, somebody should explain! Somebody should explain! Maganar aurenmu ki manta da shi. Iye? Na nufin ni ba zan aure ki ba. Me ya faru? Babu abin da kika yi. Kawai dai na lura ne duk mutumin da ya rabe ni to mutuwa yake yi. Zuri'ata kaf sun mutu lokaci guda. Charity ce kaɗai ta rage wacce take taimaka min a cikin al'amurana. To ita ma ta mutu. To ke ma ina mai tabbatar miki idan muka yi aure mutuwa zaki. Lallai na ga labarin mutuwarta a Facebook. Mutane suna ta jajintawa. Ba zan taɓa mantawa da lokacin da na fara zuwa gurin nan ganin ka ba. Charity mutuniyar kirki ce. Babban burina shine in ga ka dawo daidai a sanadina. Ta kuma Charity da ta gano ƙudurin da na zo da shi, ta kawo ni saboda in cika wannan burin na. Duk ma ban da wani burin da ya wuce sanadiyata in